bayan haka ina farawa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka mun yi babban rashi. Wannan dan uwa da makoyin Gombe Haji Abubakar, ina addu'a Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta. Mutuwa irin wannan dole ya taba duk masoyi, dole ya taba duk wani wanda yake raye. Tawagar kungiyar jama'atul zalatul bid'a wa iqamatus sunna kenan karkashin jagorancin Sheikh Dr. Imam Abdullahi Balalau suka iso domin gabatar da ta'aziyya na wannan babbar rashi da aka yi na dan makoyon Gombe, wanda wannan tawaga shugaba ya ɗebo tawaga tare da shugabannin wannan kungiya kusan za a ce baki ɗaya, wanda ya kumshi shugaban majalisar malamai na ƙasa Sheikh Dr. Imam Ibrahim Jalo Jalingo da kuma shugaban rundunar agaji na ƙasa Mustapha Imam Sitti da kuma sakataren kungiya na ƙasa Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, duk da kasancewan shi ɗan gida, ga kuma Dr. Ibrahim Idris Darus Sa'ada da kuma manyan jigajigai na wannan kungiya wanda suka mara wa shugaba baya, tare da kuma rakiyan shugabanni na wannan kungiya na jama'atu zalatul bid'a wa iqamatus sunna na reshen jihar Gombe, inda suka iso gida na dan makoyo domin gabatar da ta'aziyya ga iyalai da kuma yan uwa na shi dan makoyo akan wannan babbar rashi da aka yi, wanda ya shafi al'umma ne baki daya, ba iyakan yan uwan ba. الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء له بأجل مسمى فلتصبروا ولتحتسبوا. كما أنك قوانا توقع تتقنجير جماعة إزالة البدع وإقامة السنة تترى نيجيريا، wanda jagoran wannan kungiya fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Balalau, Allah subhanahu wataala ya hukunta ya zo Gombe domin ziyarar aiki, kuma sai ya zama ga abin da muka wuni da shi jiya, muka yammaci da shi na rasuwan dan uwa amini, masoyi, mai damuwa da taimakon addini. Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwansa. Duk da shugaba yana da abubuwa da yawa wanda yanzu haka ana jiransa a jami'a ta ƙasa da take Kashere domin gabatar da wayansu laccoci, ya zama ya ga cewa ya wajaba ya zo domin ya gabatar da ta'aziyya tare da tawagarsa a wannan gida, a wannan anguwa, a wannan gari namu na Gombe, saboda rasuwan dan makoyo. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa. Shugaba a Sheikh Fadilatu Dr. Abdullahi Balalau ya taho tare da babban sakataren kungiya wanda dan gida ne a Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna, ya taho da shugaban majalisar malamai ta tarayyar Najeriya a Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Muhammad Jalingo, ya taho tare da babban daraktan agaji na tarayyar Najeriya injiniya Mustapha Imam Sitti, ya taho da mataimakin shugaban majalisar alarammomi ta ƙasa Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman Kano, ya taho da sakataren majalisar alarammomi ta tarayyar Najeriya Alaramma Nasiru Salihu Gwandu, ya taho tare da Dr. Ismail Kumo, ya taho tare da Dr. Ibrahim Idris Jos, ya taho da sauran manya-manyan tawagoginsa wanda suke nan tare da mu, da waɗanda ma ba za su iya shigowa ba saboda yawan jama'a, da mu da muka rako shi a matsayin wakilai na wannan jiha tamu, wanda mu ne aka yi wa wannan rashi
saboda haka mun taho tare da shi. Zan mika abin magana ga sakataren wannan kungiya, Fadilati Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna, domin iya ainihin yi bayani da kuma gayyatar shugaba don yin gabatar da wannan ta'aziyya. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa. Allah ya sa muna kuka muna bakin ciki, shi kuma yana farin ciki yana murna. Akaramakallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da addu'a mai girma dan makayi, Allah ka gafarta masa. Allah ya ji ganshi, Allah ya masa rahama. Allah ya sa aljanna firdausi ta zama makoma a gare shi. Allah ya sa yana cikin masu samun natsuwa a cikin kabarinsu. Firgici da damuwa na kabari Allah ya yi mashi. Matsewa da kabari yake wa dan adam ya ansa shi, Allah yana cikin sa yana cikin waɗanda ake yarwata musu kabarinsu ya gani dan adam. Yana cikin waɗanda ake shimfiɗawa a kabarinsu. Allah ya sa yana cikin waɗanda ake haskaka musu kabarinsu daga fitilar aljanna, a sa musu turaren aljanna a kabarinsu. Allah ya sa kyawawan ayyukansa su rinka ɗebe masu kewa a cikin kabari. Allah ya sani iya abin da muka sani muka ba da shaida a kansa, shine mutumin kirki ne, mai son addini, mai son jama'a, mai taimakon addini, mai taimakon jama'a. Sannan da dama mutane ba su sani ba, mai girma dan makayo yana cikin masoya aminai na kusa da shugaban kungiyar jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Balalau. Idan aka ce shugaba ya shigo garin Gombe, duk yadda zai yi sai ya samu lokacin da ya je masaukin shugaba suka gaisa. Idan shugaba zai kai ziyara fadar mai martaba sarkin Gombe, mai girma dan makayo zai sammaka a can, za a same shi na cikin masu tarban shugaba. Ba nan ba, ya tashi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya tafi har Abuja ofishin shugaban kungiya na ƙasa baki ɗaya domin ya kai masa ziyara. Wannan ne dalilin da ya sa da aka yi wannan rasuwa, wallahi muna cikin mota tare da shugaba da ya fara faɗa mu rasuwa. Ya ce, sakatare mun yi babban rashi. Na ce, me ya faru? Ya ce, Allah ya wa ɗan maka rasuwa. Na ce, ranka dade, daga na ka samu wannan labarin? Ya ce, gashi yanzu na gani a social media. Da ban yadda ba, amma na gan shi a wasu shafuffukan da na san ba a postin ɗin surutu marar tushe a ciki. Ya ce kuma idan na shigo cikin garin Gombe, ba zan bar garin Gombe ba, duk yadda ake bukatar musamman ka zuwa Kashere, sai mun je mun gabatar wa iyalansa da ta'aziyya. Shugaba, muna maka addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Wannan shine rike amana ta aminantaka lokacin da ake rayuwa, da kuma rike ta har bayan ɗaya daga cikin aminan Allah madaukakin sarki ya karbe shi. Da wayannan kalmomi nake gabatar da shugaba domin ya gabatar mana da jawaban da ya zo da su, domin sanya mana zuciya da iyalan mamacin da al'ummar ƙasar Gombe baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ina farawa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka mun yi babbar rashi. Wannan dan uwa da makoyin Gombe, Haji Abubakar, ina addu'a Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta. Mutuwa irin wannan dole ya taba duk masoyi, dole ya taba duk wani wanda yake raye. Allah yakan mana wa'azi da abubuwa guda biyu. Akwai wa'azi da an-natiq, akwai kuma samit. Wa'azin da Allah yake mana da furuci da ayoyi na Alƙur'ani mai girma,
a karanta mana don ya zamanto mana aya mu gyara. Akwai wa'azin da ba a magana in ya zo shiga jiki yake, shine mutuwa. Ba sai an gaya wa kowa ba nan. Ba a mamaki, kowa ya san in lokaci za a koma zuwa ga Allah, amma babu wanda ya sanya wa wannan bawan Allah mutuwa a wannan lokaci. Shi kansa bai san zai mutu ba. Babu wanda yake tunanin a irin wannan lokaci za a rasa shi. Allah baya barin wani don wani. Da Allah zai bar wani, kowa ya zo ya gan shi, ya samu alkhairi da albarka, da Allah ya bar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sai Allah ya karɓi rayuwarsa, saboda mutuwa ba cuta ba ne. Mutuwa ba ta ga rashin lafiya, ba ta ga tsoho, ba ta ga yaro, kuma kowane irin mutuwa an yi don ya zamanto aya. Saboda haka kowa ya zamanto cikin shiri da ƙara kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. An binne wani bawan Allah a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi na tsaye ya zub da hawaye, yace kun ga abin da yake samun wannan dan uwa namu, limithli hadha falyamal al-amilun. Kowa ya je ta aiki. Saboda haka ya koyan uwa, babu shakka mutuwan dan makoyo ya taba mu. Mun san irin hidimarsa ga addini, mun san ƙaunarsa ga al'ummar wannan ƙasa, musamman ga matasa da sauransu. Mai martaba sarkin Gombe kowa ya san irin alaƙarsu. Shi yasa labari ya zo mana ingantacce, mai martaba da shi aka je har makabarta. Wannan ke gwada maka irin darajar wanda aka rasa, da kuma irin yadda shi mai martaba sarki ya ji wannan mutuwa. A isar mana da ta'aziyya ga mai martaba sarki. Muna fata Allah ya gafarta wa dan makoyo, Allah ya gafarta mishi. Muna ta'aziyya ga sauran iyalansa, yayunsa da ƙanninsa da sauransu. A yi haƙuri. Allah ya san hikimar karɓansa a wannan lokaci. Allah subhanahu wataala ya yafe mishi kurakuransa, Allah ya gafarta mishi. In bawan Allah ya mutu, Allah yakan turo a ji me ake faɗa, ba wai bai sani ba, domin ya zamanto aya ga al'umma, domin kowa ya zamanto mutumin kirki. Ku ne shaida na Allah a bayan ƙasa, haka manzon Allah ya faɗa. Duk abin da ake faɗa kan mamaci, mala'iku suna rubutawa. Dan adam bai da haƙuri. In mutum ba mutumin kirki bane, ba za a yi awa 24 ba sai ka ji an fara magana ba mutumin kirki ba. In mutumin kirki ne, ba za a yi haƙuri ba sai an faɗa. To wannan shaidan shine ake so a yi ta ambaton cewa mutumin kirki, mutumin kirki. Har ma Allah ya ce wa mala'iku, mutane me suke faɗa? Ba wai Allah bai sani ba, ya sani don cikan iko. Sai an ce mutumin kirki ya mutu, ya Allah. Sai Allah ya ce da suka ce mutumin kirki, sun san abin da yake a boye? Sai mala'iku su ce ya Allah, na boye ai naka ne, abin da ke bayyane shine nasu. Sai Allah ya ce to tunda sun bayyana mutumin kirki ne, abin da ma yake min a boye na gafarta mishi. Saboda haka mu yi tawa dan makoyo addu'a, irin abin da muka sani yake bayyanawa ko yayi na ayyuka, Allah ya karba, Allah ya gafarta mishi. Muna wannan ta'aziyya, muna fatan Allah ya gafarta mishi, Allah ya jikan shi da rahama. Allah subhanahu wataala ya karbi bakuncin sa, Allah ya ba mu hakurin wannan rashi. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu. Allah ya gafarta mishi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لتبلون في أموالكم وأنفسكم
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور صدق الله العظيم. ya cika ta mana da addu'a. Idan wani masoya da abokan arziki kuma fara da gobe da bayan da kuma mana da gobe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. muna yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan lokaci da muka karbi bakoncin shugaba na ƙasa na jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna Dr. Balalau. A wannan lokaci ina magana ne a madadin mai martaba sarkin Gombe saboda ya wakilta mu da ni da sarkin malamai na wani uzuri kafin ya iso nan, saboda mu zo mu zauna a karbi wannan ta'aziyya na rashin mai girma dan makayon Gombe da aka yi. A hakika rashin dan makayon Gombe mai martaba sarkin Gombe shi aka yi wa rashi. Dukkanin al'umman Gombe da magarin da Najeriya baki da sun shaida wannan saboda muhimmancin dan makayo a fadar Gombe a gaba mai martaba sarkin Gombe. To wannan ba wani abu ne da za mu maimaita ba, sai dai mu yi godiya a madadin shi mai martaba sarkin Gombe na wannan zumunci da kuma karimci da shi shugaba ya yi, duk da abin da yake gabansa ya zo domin ya yi wa mai martaba ta'aziyya kuma ya yi wa zuriyar dan makayon Gombe ta'aziyya. So muna godiya, kuma mai martaba zai ci sakon shugaba cikakken isarwa da izinin Allah. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Mun gode da zumunci, Allah kuma ya mai da shugaba da jama'ansa lafiya kamar yadda ya zo nan lafiya. Assalamu alaikum. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ya ji kan zama kwayo. Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ya albarkaci bayansa, Allah ya bada hakurin rabuwa da shi, Allah ya yalwata masa kabarinsa, Allah ya haskaka masa kabarinsa, Allah ya sanya masa kabarinsa da sanyi na aminci. To abin da yake tsoro ko yake damuwa da shi duka Allah ya janye masa, Allah ya bashi aljannar firdausi, Allah ya ji kan dukkan magabatanmu, Allah kuma ya saka mai girma shugabanmu da alkhairi da wannan ziyarar ta'aziyya da ya jawo muka zo muka yi. Allah ya karba mana yasa a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا
الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون سبحان ربك رب العزة